yauwa ba na fito da abinci gina fa na gan je da ruwa ai kai ba su maka higa ba ni wurin nan ko tukunyan mata suka dauke gaba kida iye wallahi kan da ta gama hirga min abincin nan ga daɗi ya ɗibi daɗi wallahi ran ban taba kawo abin nan har nawa na sa yaron na tattaka izo ya dauke tukunyar ai kai ba su ma higa ba ya ba su yunwa fa nake ji na gama tattare yunwa ta fa na fito da abincin fa na an wannan na cinye mun zauna yaran da mun yi maganin su wallahi ai san addabi kowa wallahi ka bari wallahi mun zauna ba zan kashe kaina ba in na gani ba zan ki faɗa ba ni kudi in ta zo duk abin da nake so ba zan ki saya ba idan ka ce na ce alhalin ka san ni ban ce ba buɗe kunnanka na rantse ma ban yafe ba suna zagin mu muna kirga silalla ba dai kato ba sai dai ikon jallalla da ka ce ban maka ba ka je ka gyara tsayuwar wata ni fa ban san kuskus dalla malan ka fita ko ma ya ta kasance